Duk da irin yadda gwamnatoci a Najeriya ke kokawa kan ƙarancin kuɗaɗen shiga domin gudanar da ayyukan more rayuwa ga al'ummarsu, a gefe guda kuwa tuni gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta yi nisa wajen aiwatar da manya-manyan ayyuka da ƙanana ga al'ummarta. Kamar yadda kuke gani, nan guda ne cikin ayyukan faɗaɗa titunan jihar da ke gudana a mabambantan sassan jihar baki ɗaya. Wannan shine titin Lodge Road da ke cikin ƙwaryar birnin Kano kusa da gidan gwamnatin jihar, wanda tuni aikin faɗaɗa wannan titi ya yi nisa, wanda kuma da zarar wannan aiki ya kammala, cunkoson ababen hawa zai zama tarihi a wannan hanya. Wannan saƙo ne daga AKY Media Center.